To masu kallon mu barka da sake saduwa a karo na biyu inda muke tattaunawa da Comrade Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa, malami a kwalejin kimiyya da fasaha ta jihar Kano wato Polytechnic, wanda yake mana fashin baki akan irin dambarwar da take biyo bayan koman Abba Kabir Yusuf wato mai girma gwamnan jihar Kano zuwa jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa, wanda hakan ta sa al'amuran siyasa suka ɗau ɗumi a nan jihar Kano. To, Comrade, tambayar da nake so zan maka ita ce, tun lokacin da aka fara maganar cewa mai girma gwamna zai koma jam'iyyar APC mai mulki, injiniya Rabi Musa Kwankwaso, shugaban ɗariƙar Kwankwasiya ta ƙasa kuma jagoran NNPP, jam'iyyar da ta tsaida mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf har ta kai ga ta kafa gwamnati a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano wacce take cike da ƙalubale iri-iri. To, Madugun ya kasa yin shiru da bakinsa, yana ta faɗar maganganu a kullum. Me kake ganin ya ja shi Madugu ya kasa yin shiru da bakinsa ya ci gaba da magana, a inda shi kuma mai girma gwamna ya ja bakinsa ya shiru ba tare da yana cewa komai ba? Gaskiyar magana, abin da ya sa ba zai iya yin shiru ba, ni dai na san sun yi aiki da injina Abba Kabir Yusuf a Reka, ko kuma na san tafiya an yi tafiya doguwa har ya zo ya masa PA a fasu tenuwa wato manufa gwamnansa na farko, har aka faɗi daga gwamna ɗin yana wa injina Rabi Musa Kwankwaso PA a Dabur ma sun yi aiki a defense yana ministan tsaro, sun yi aiki yana Niger Delta Commission, da ya dawo takara ya zama ya bashi PA bashi commissioner, daga commissioner ya tsaye da shi ɗan takarar gwamna ya kawo shi gwamna, kuma duk abin da za a yi ya yi masa tsakani da Allah. Kuma ina so mai sauraro da kallon mai gane wannan fili da muke ciki ba yabon wani muke ba, muna faɗan abin da yake wakana ne domin jama'a su gane, su hankalta, a samu ci gaba na rayuwar al'umma. Wato duk irin amana da ta kai ta kawo, to Rabi Musa Kwankwaso ya ɗora wa Abba, domin ko fita da yake yi dubiya da ayyuka lokacin da yana gwamna da Abba suke tafiya, in ji Rabi Musa Kwankwaso ana kamfen yana faɗa, to kun ga duk aikin da ne muku, to da wannan muke tafiya nake saka shi ya yi wannan aikin yana kwamishina, kuma in ba shi dama ya turo aikin da yake so a yi, kuma na sa a yi, kuma da shi muke fita, har ma ta kai ta kawo ni kaina da nake gwamnan to yana uzura mun kan wasu ayyuka don ya tabbatar mun kai nasara. Wannan naji da kunne na injiniya Rabi Musa Kwankwaso ya faɗa. Wato babban abun shine ka ɓata da mutane, kai faɗa da abokanka irin su Aminu Dabo, irin su Rabi Suleiman Bichi, irin su Yusuf Kibiya da sauransu da Ɗangwani, duka su Ɗanbura da sauransu, duk saboda shi kansa injiniya Abba Kabir Yusuf. Wato amincin ya isa, har ka ɗauki matar, ka ɗauki ‘yar ɗan uwanka marainiya ka bashi, watakila ma an yi haifa, to ka zo ka aminta da mutum, duk abin da za ka yi da shi za ka yi shawara, ka ɗauke shi ka gina shi kamar ɗanka, ya kowane irin laifi kai masa ya kasa maka uzuri, shi ma da kai masa uzuri ya haƙura da kai game da ka haƙura da shi, to wannan abin damuwa ne. Irin wannan damuwar ita muke zargi cewa ta kashe Malam Aminu Kano. Lokacin da Malam Aminu Kano ya tsaye da Rimi, lokacin Muhammad Abubakar Rimi ya dawo daga Ingila har zuwa Voice of America duk ya yi aiki, ya zo ya tsaye da shi a matsayinsa na wanda aka tsaye da shi gwamnan Kano ba tare da jama'a ta san shi. Jama'ar Kano ba ta san Rimi ba, domin Rimi ya yi aiki ne a Ingila, ya je America, sun haɗa su Bashir Tofa Allah ya ji kansa, a can suke zaune suke aikinsu. Idawo Najeriya Kano, Malam Aminu Kano ya ɗauko shi saboda nagartarsa ya tsaye da shi gwamnan jihar Kano. To aka zo aka samu saɓani, Rimi ya kasa haƙuri da Malam Aminu Kano, duk da wasu na cewa Rimin shine mai gaskiya, wasu ce Malam shine mai gaskiya Malam Aminu. To ko ma menene, Rimi ya kamata ya haƙuri da Malam Aminu Kano domin shine sila na zamansa gwamna. Ina fatan ka fahimta mai sauraro. To saboda haka wannan haƙurin da Rimi ya kasa yi
to matsala ne babba da ta taba zuciyar Malam Aminu Kano. Tun daga ran da Rimi fito fara'a ice ya bashi ya koma NPP ta Owele of Onitsha. Tun daga nan Malam Aminu Kano ya samu matsala ta hawan jini, tun daga nan bai kada lafiya. A hankali Malam Aminu Kano sai mutuwa. Abu ne wanda da ya kawo maka bugun zuciya, abu ne wanda ba daidai bane. Kuma dan sharhin da nake so na yi, kamar yadda mutane suke cewa shi Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma yayi cin amana. To ko ma menene bira'a da yi, ko ma menene in ma yayi, in ma bai ba, to ba irin na wanda aka ɗau dogon lokaci da zango da duk wanda ma ake zargin malam shi injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi masa bara'a ko ya ci amanarsa. Ku su yi dogon zango da suka yi dogon zango da injiniya Abba Kabir Yusuf ba, Abba gida gwamnan jihar Kano. Ku su yi wannan dogon zangon ba. Auratayya ba ta haɗa da duk wanda Kwankwaso iwa bara'a ba, in ma ya yi. Kuma sannan amincin bai yiwu ba kamar na Abba Kabir Yusuf. Dan na ji hira ta mai girma sanata Sani Hanga da yake cewa an samu saɓani tsakanin shi mai girma gwamna da injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso har tsawon watannin baya daga wayarsa baya kaza baya. To wannan duk matsala ce da ya kamata a ce an yi haƙuri da juna. Rashin haƙuri da juna ba ƙaramin illa ba ne, amma waye wanda yake mafi a'ala wanda zai haƙuri fiye da ɗan uwansa shine Abba Kabir Yusuf da girma gwamnan jihar Kano. Shi ya kamata ya haƙuri fiye da haƙurin Rabi'u Musa Kwankwaso, domin Rabi'u Musa Kwankwaso babansa ne, Rabi'u Musa Kwankwaso sirikinsa ne, saboda ma dangantaka ta auratayya ba ma ta siyasa, ballantana ga aminci kuma abin dubawa ne. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawwa. To madalla Comrade Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa, malami a kwalejin fasaha ta jihar Kano, wato Kano State Polytechnic. Mun gode kwarai da gaske da wannan gudunmawa da aka bamu wajen yi mana fashin baki akan al'amuran siyasa, musamman komawar mai girma gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf zuwa jam'iyyar APC. Muna fata nan gaba insha Allah muka nemi a sake bamu irin wannan gudunmawa za a yi kokari a yi hakan. Kuma mujallar Yabanya 24 TV tana godiya kwarai da gaske. Allah ya saka da alheri. Madalla, ni ma godiya nake. Allah ya saka da alheri. Madalla.